Eating competition between Alhaji and Mazu. Eating competition of Alhaji and Mazu. Alhaji and Mazu. Right on. Alhaji, go on. Alhaji, go, move. Alhaji, in kana bukatar ruwa ka isa ka iya hada da ruwa. Move, Alhaji. Money and food. Shi wancan yana ci abinci kaman gidan shi. Alhaji, go. Alhaji, go. Right on. Alhaji, don't 43 seconds. Competition kenan tsakanin Ma'azu da Alhaji. Wato ko da ka cewa zai yi wani dan kuɗi da aka hada. 2,000 after food 2,000. Alhaji, go on. Winner get 2,000. Who is the winner? 2,000K. Who is the winner? Lokaci ya kusa tafiya. Who is the winner? 2,000K. Who is the winner? 1 minute, 30 seconds. 1 minute, 15 seconds. 1 minute, 15 seconds. 1 minute, 20 seconds. Right on. Winner, who is the winner among them? Who is the winner among? Right on. Alhaji, move. Who is the winner among? A few minutes left. 15 minutes more. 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 Wannan wani ke. Right on. 15 minutes more. Ma da tukan mana da hutu da tukan. Kada tukan ka tayi. Ai hankali fa. Zuba. Ka zuba. Yawa. Ita ma. Wadata. Zara minti na abin Sura sakwanta. Kata wuce. Zai riga ka. Alhaji 2,000. Ka tukan ka canye. Dauke ba. 2,000 fa. Baka hada ba yanzu ha. Who is the winner? Ka kwace wannan gere. Kwashe.